Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Da sun ce Ebola, yanzu ko ta dawo coronavirus. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Bismillah Allah, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Sarki Allah kai ne kai mu sannan kai ne kai malaman mu. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Mun ji coronavirus, Allah kai mana maganin ta don mu ba ma kaunar ganin ta ko da ma yau ta nuna kanta. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Wash, kash, coronavirus ta addabe mu. Wajen ibadunmu duk kowa ma ya rufe, kasuwanci an rufe, makarantu an rufe, har hanyoyi an rufe. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Kai, to yaya za mu yi? Kasuwanci an hana mu yi, doguwar tafiya ba mu yi, kun ga ko bacci ni ba ni. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Ya Allah kai ne ka santa wannan cuta mu ba mu kaunarta. Kai mana maganinta don darajar baban su binta. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganinta coronavirus. Hai, haba dai Allah kai mana maganinta wannan cuta ta ishe mu coronavirus. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganinta coronavirus. Wagga coronavirus yau har ta hauro kasar mu, ta je ka Lagos, ta je Abuja, ta je Adamawa da Gombe, yau ita ce Kaduna. Kai, kai, kai. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Allah kai sama, sannan kai ƙasa, kuma kai ne kai yamma, kuma sannan kuma kai kudu, kai gabas. Allahu wahid, kai ne za ka yi maganin ta coronavirus. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Komai sai ka wanke hannunka, komai sai ka wanke hannunka, saboda coronavirus ta ishe mu. Allah kai mana maganin ta. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Daki sai ka wanke sawunka, kudi in za a baka shi ma wai sai ka wanke hannunka, mota in za ka hau ita ma wai sai ka wanke hannunka, har ma kafafunka. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Ko banki in za ka shiga shi ma sai ka wanke hannunka, har ma kafafunka. Gasuwa idan za ka yi sai ka sanya hannunka leda. Coronavirus ta ishe mu. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. To ita dai corona wajen da ake kamuwa da ita yanzu dai ni zan faɗe ta. Wajen gaisuwa ne ko tari ko attishawa a kusa da kusa. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Bubbuɗe duka kunnuwanku ko kwaji alamomin coronavirus. Yawan attishawa ko yawan kasala ko zafi na makogoranku ko zafin zazzabin jikinku ko numfashinku da kyar da coronavirus ne. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Lallai in ka ji shi wannan to coronavirus tabbas lallai ta shige ka. Allah shine maganin ta, dakto kuma shi ma kariya ne ga coronavirus. Allah kai mana maganin ta. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Kai, kai. Ni ne Abba Kapso, Allah kai mana maganin ta coronavirus domin mu ko ta ishe mu. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Kar dai ku manta ni ne din dai na yi waƙar coronavirus. Allah kai mana maganin ta dan darajar manzo Habibu mai maka har birnin Madina. Coronavirus. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta coronavirus. Kare mu Allah, tsare mu Allah, Allah kai mana maganin ta.